Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Farin Wata Blog TV. Domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A cikin labaran namu za ku ji cewa sabon shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu ya ce, ina nan zuwa da kayan tallafin da zai sanya murmushi ga 'yan Najeriya. Shugaba Tinubu ya amince cewa yana sane da cewa 'yan Najeriya na fama da matsalar dangane da wahalhalun da aka samu na cire tallafin man fetur. Shugaba Bola Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su yi haƙuri su yi imani da gwamnatinsa kamar yadda ya yi alkawarin samar da kayan agajin da za su sanya murmushi a fuskar kowa. Shugaba Tinubu ya amince cewa yana sane da cewa 'yan Najeriya na fama da matsalar cire tallafin man fetur, amma ya tabbatar da cewa wannan tanadin zai amfani 'yan Najeriya baki ɗaya. Ya kuma jaddada ƙudurinsa na dawo da Najeriya kan turbar daidai, ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su lura da irin wannan mawuyacin halin da ake ciki a matsayin abin da zai wuce. Shugaban wanda ya yi wannan alkawari a wata ganawa da gwamnonin shekarar 1999 a fadar shugaban ƙasa Abuja ya jaddada ƙudurinsa na ganin ɗaukaka Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, a lokacin da yake jawabi a ranar 29 ga watan Mayu, shugaban ƙasar ya bayyana cewa tallafin ya tafi kuma farashin man fetur ya tashi a washegari daga farkon Naira 195 zuwa sama da 500 kan kowace lita. Sakamakon haka, farashin kayayyaki sun yi tashin gwauron zabo zuwa wani matakin da ba za a iya jurewa ba. Baya ga haka, a wata ganawa da masu gudanar da harkokin man fetur da iskar gas a watan Fabrairu, babban jami'in rukunin kamfanin mai na Najeriya NNPC Male Kyari ya bayyana cewa ƙasar na kashe Naira biliyan 400 a duk wata kan tallafin mai, amma da yake magana a taron da gwamnonin 1999 a jiya, shugaban ya ce, akan cire tallafin na gode da goyon baya kuma na fahimci mutane suna shan wahala. Duk da haka, ba za a iya samun haihuwa ba tare da ciwo ba. Farin ciki na haihuwa shine babban jin daɗin ciwo. Najeriya ta sake haihuwa ita ce ta sake haifuwar ƙasarmu. Domin fuskantar matsalarmu, mu kawo tanadin da aka tara don amfanar da mafi yawan al'ummar ƙasar nan, ba 'yan fasa ƙauri ba da masu cin zarafi ba. Na gode da goyon bayanku. A nan kuma za ku ji cewa wani lauya ya ɗauki alkawarin raba wa ɗalibai Naira miliyan 1. Wani lauya mai suna Barista Audu Bulama Bukarti zai raba wa ɗalibai guda 20 kowanne Naira 50,000 domin rage raɗaɗin biyan kuɗin makaranta na Jami'ar Bayero. Shahararren lauyan dai tsohon malamin jami'ar ne da yanzu yake aiki a ƙasar Ingila. Za a raba kuɗin ne ga ɗalibai 20 masu rabo a gidan rediyo na Freedom da ke Kano ta hannun ɗan jaridar nan Nasiru Salisu Zango. Ɗalibai za su hallara ne a farfajiyar Freedom Radio Nigeria da ke Kano a ranar Laraba domin tantance su. Ƙungiyar Arewa Student Orientation Forum ASOF ta jinjina wa lauyan. Haka kuma, ƙungiyar ta yi kira ga masu hannun da shuni da su kasance masu koyi da Barista Bulama wajen tallafawa ɗalibai domin inganta ilimin 'ya'yan talakawa. Daga ƙungiyar ASOF. A nan kuma za ku ji cewa Majalisar Tarayya ba mu amince da ƙarin kuɗin jami'o'i da kwalejojin gwamnatin tarayya ba. Majalisar Tarayya ta ce wajibi ne a soke ƙarin kuɗin makaranta da aka yi wa ɗaliban jami'o'i da na kwalejojin gwamnatin tarayya. Majalisar Tarayya ta ce
a gaggauta dakatar da jami'o'i ci gaba da amsar sabon ƙarin kuɗaɗen makaranta da wasu jami'o'i suka fara amsa. Ali Madaki ya gabatar da ƙorafin a ranar Talata, tare da cewa lafta wa ɗalibai kuɗaɗen da ba su da shi zai ba wasu damar shiga cikin gari su watsar da harkokin makaranta su koma sace-sace da shan ƙwayoyi. Ya ce wasu har ta kai ga sun ƙaru kaso 200 akan guraren zaman ɗalibai, wasu kuma kashi 100. Ya ce a yanzu da tsadar rayuwa ta yi wa 'yan Najeriya zube, ya kamata a ji tsoron cewa za su iya tayar da bore a birane da sauran garuruwa idan ba sassauci ake yi musu ba. Wajibi ne a ɗauki matakan rage musu raɗaɗi maimakon tsawwala musu. Da yake ƙara jawabi, ɗan majalisar wakilai Ali Madaki ɗan jam'iyyar NNPP daga Kano ya ce yanzu haka jami'ar Bayero da wasu jami'o'i da dama sun fara karɓan ƙarin kuɗin makarantar a lokaci ɗaya. Majalisar ta yarda da shawarar tasa. Daga nan ne kuma ba tare da jinkirtawa ba aka ƙi amincewa da wannan ƙari kada ya shafi ɗaliban da ke cikin makarantu mallakar gwamnatin tarayya. A nan kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya sun kama waɗanda ake zargi su guda 1,412, sun ƙwato makamai guda 350, harsashe guda 455 a faɗin ƙasar nan cikin watanni biyu kacal. 'Yan sandan sun bayyana cewa sun tseratar da mutane 113 waɗanda aka yi garkuwa da su ba tare da an cutar da su ba. Sufeto Janar na 'Yan Sanda IGP Kayode Adiolu Egbetekun PhD NPM ya jaddada aniyar rundunar 'yan sandan Najeriya na ci gaba da tabbatar da tsaron al'umma, tare da jaddada cewa jagorancinsa ba za ta bar wani abu ba a ƙoƙarin da take yi don murƙushewa tare da lalata laifuka da munanan ayyuka ɓata gari. Sufeto ya bayyana haka ne yau Alhamis a yayin taron manema labarai a Abuja. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan farashin abinci da kuma ba wa manoma tsaro. Tinubu ya kuma bayar da umarnin a gaggauta sakin takin zamani da hatsi ga manoma da magidanta domin a daƙile illolin cire tallafin man fetur. Ya kuma umarci Hukumar Kula da Kayayyakin Abinci ta ƙasa da ta tantance farashin abinci tare da kula da dabarun tanadin abinci wanda za a iya amfani da shi a zaman hanyar daidaita farashin hatsi da sauran kayan abinci. Ta wannan kwamitin, gwamnati za ta daidaita hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya. Haka zalika, ya sha alwashin kare gonaki da manoma ta yadda manoma za su koma gonaki ba tare da fargabar har-hara ba. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Dele Alake shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yau Alhamis. Matuƙar gwamnatin ƙasar ta gudanar da wannan aikin, na tabbata za a samu sauƙin tsadar kayan masarufi da sauran abubuwan more rayuwa. Daga Comrade Abba Sani Fantami. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.